A ina ji inda miliyan 40 ne karka damu zan tura maka ta banki. A na bar mota na ne a nan ofis na bashi gyara wani bakaniki na yana gyara min. An jima ina da zama da Buhari ne amma an jima ina dawo da ka zama da Buhari zan iya wannan ɗinkan Allah da karka damu. Yammata kin same ni ina busy. Allah sarki wai ina dan yi magana wai za dan tura ma da miliyan 30 ne wani mai dan wanki da guga na ne zan dan tura mai kudin na amma wannan bai matsala bane ya kai to Allah sarki kin san Tanimu ashe ba ka da wannan me wankin alaji karami ne Allah isa dan iska da kai wancin ma an dena ba shi ka nema a gaba kware kuwa ha guri hajiya ga abin da zai mana mu je mu kyale shi da kai wancin ma an dena ka dube